Bara uba, kai wani irin mahaukaci ne aka tofa mutane wajina? Kamar ya wani irin mahaukaci ne ni? Na san ka taho ne? Kai? Ka tofa mun majina in ma magana ka bani irin wannan amsar? Na baka irin wannan amsar din. Kai baka ji irin tambayar da kai mun ba? Kai, na fa fika rashin kunya fa. Kada ka sake nuna ni da yatsa. An nuna ka da yatsa, me za ka yi? Yalla gafara. Kai, ka shiga taitayin ka fa. Okay. Rigima za ka yi da ni kenan. Rigimar za yi da kai. I don't want peace. I want problems always. To. Okay, daidai nake da zamaninka. Inda rabbana. Ba wahala. Itu, aku yang sebenarnya lama rindu dulu Pak Eja.